Wannan shirin da za ku kalla kamfanin Rufaidah Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. E3 data kenan a yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillan na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. Camera, sound, action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan. Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki. To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa safanin nawa. Kaga wannan? Da wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Raja'atal yawm. To me kake nufi da wannan? Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba. Haka. Ciya ne na sake dawowa. To marhabun lale me zan baka? Rufai da yogurt vanilla. Gashi. Ba ni rufai da yogurt strawberry. Ba ni rufai da yogurt banana. Ba ni rufai da yogurt coconut. Shi ma gashi an samu. Rufai da yogurt normal. Ba ni rufai da yogurt na yara. Shi ma an samu. Ba ni rufai da yogurt mara sukari. Shi ma gashi. Ba ni rufai da bread. An samu. Ba ni rufai da pizza da ice cream da shawarma. An gama shi ma gashi an samu. An samu? To baki yal'ana. To ba mu da wannan. Cewa dai sai abin da ya kawo ni. Au, duk anan ba abin da ya kawo ka akwai na musamman. Rufai da fruit pieces da rufai da thick and creamy. Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaidah a faɗin ƙasar nan. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaidah. Dawo na ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye. Mai gwarba ne. Salon ka sa injina ya buga? Hajiya ya tuce ki wallahi. Malam ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4-stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya mu zuba ne? Mu zuba. Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant. Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan. ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah. wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah Ubangiji ya dawwamar da ke a cikin addinin Musulunci Fatima. Amin. Amin mama. Insha Allahu na shigo kenan. Babu matsi ko takuran da zai sa in sake fita. Alhamdulillah hamdan kasiran la mutahali adadi. Allah mun gode maka. Tutun da Allah ya sa Fatima ta dawo. To mun gama da wannan. Shaura ɗaya maganas. Fatima. Na'am baba. Jamila ya nemi aurenki a wajena amma sharaɗi sai in kin yadda. Babu wanda ya san labarina kamar yadda ya sani. Sannan kuma shine sanadiyan dawowa na cikin hanyar Allah. Kuma shine wanda ya bani shahada. Idan har na ce ba na son sa ban yi wa kaina adalci ba. Don haka na amince. Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafircin ki. Saboda wallahi ba a halitta Jamilu don kowace mace ba sai ni. Jamilu, wallahi idan ka auri wannan kafarar fasika annamimiya, wallahi ina tabbatar maka sai an yi gawarwaki har guda 3. Saboda wallahi billahi sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.
Mun jima ba mu kai ma Jidda ziyara ba as a family. She'll be so excited in ta come here. Surprise visit ne mu za mu kai kuma she knows about that. Ni dai gaskiya ban gaya mata ba, amma ban san ko prof ya faɗa mata. Okay, so sorry to keep you waiting. Jinko? Prof, ka ga Jidda muna zuwa kuwa? No, not at all. I didn't tell her. Good. Gaskiya kamata a ce mun yi notisin din Aunty Jidda saboda ta haɗa mana dan wani delicacy haka. Shegen kwaɗayi. Ai ba magana kwaɗayi bane. Kin san abin da ke faruwa? Yanzu ma ba za mu wuce ba sai mun je mun dan siyo mata ice cream da sauransu dai kamar yadda muka saba. Ko kuwa? Saboda kun ga kun sani wannan mijin nata dan kauye ne idan aka kyale ta da shi wallahi sai je siyo mata mazar kwaila a matsayin ya siyo mata kayan dai. One needs to be careful. Thank God. Of course. Wannan yarinyar nan ba? You know him ai. Da idanu na ganta amma na kasa rikita. Ki tashi, Jidda. Ki tashi. Ki tashi mu ga miki cikin mota. Idan ban dauke ki na jefa ki a cikin mota. Tashi na lamu ga miki. Wannan ne magana haka. Ki tashi mu ga. Tashi. Ke wannan wani iskanci ne da wulakanci. Duk da me haka? Aure babu abin da zai hana na auren fata. Ko kina so ko ba kya so ko za ki mutu wallahi. Wallahi duk masifar ka ba zan mutu in ba maka duniyar nan ka aure wata ba wallahi sai dai kai ka mutu ko kuma ni da kai mu mutu tare wallahi. Jidda zo ki wuce. Ba zan tafi ba wallahi ba inda zan je. Haba Jamilu. Ya za ka zama sai kamar irinta. Kai hakuri kar ka duke ta nan. Kuma na abin ne da take ci ai. Ka duba irin abin da take fa. Ka duba fa. Wai sani ba ne. Wallahi babu wani aljanu. Iskanci ne kawai da wulakanci. Wallahi iskanci. Malam kyale ni na san da zan yi ita. Inde an taɓa mata rukiya yanzu sai mata rukiya. Wallahi babu wani rukiya malam. Wallahi Jidda ki tashi ina gaya miki. Ira Allah ki tashi. Jidda ki tashi. Ya ka. Wallahi ba za ci ba. Ba san ba. Wallahi. Hakuri dan Allah kun ga jama'a suna ta kallon ki. Ba zan yi ba ki jade ni ba zan yi ba. Wallahi ko za ka kashe ni aure ne dai ba za ka yi shi ba Jamilu. Wallahi ba za ka yi aure ba ni za ka wa kishiya? Ni kishiyan ma arniya. Allah sarki. Ashe an gudu ba a tsira ba. Kuma san shiga ciki. Ba san iya tsaya a nan ba. Ce zan zo in same ki. Ashe irin kalamomi da ake ta gaya miki kenan can? A kaɗan man taɓa ki ji komai ba akan waɗanda na ji a baya. Yi haƙuri don Allah baiwar Allah mu shiga cikin gida. Wallahi inda muke ƙofar gidan nan bai taɓa tara jama'a irin wannan ba. Kamala ba wannan a irin jahilcinta. Ko a tsakiyar kasuwa ne tana iya yin abin da ya fi haka wallahi. Baka faɗi ƙarya ba ko a tasha ne zan iya yin abin da ya fi haka. Muna zaman mu lafiya da shi Jamilu me ka rasa kawai zaka kakulin aure wallahi bala'i da masifa yanzu ma ka fara gani Malam Jamilu ka karanta ka kowa sani inna Allaha ma'as sabirin kuma inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab dan Allah kai hakuri ka dauki mata ka kuta shikenan don shiga mota. Wa ni zan tafi da kai daga nan har Kaduna? Ko wallahi da sai na yi sanadiyar mutuwar mu. Ka gani kuma na? Wannan kaddara dai kawai ta riga ta hana da wannan masifa. Kaddara? Jamilu ni ce kaddara? An faɗa.
Malam Jamilu. Mala, abin da nake gani ka shiga motarka ka bi ta a baya. Kar ka bari yarinyar nan ka ce za ta bi wannan hanyar ita kadai. Amma malam zan so dan yi magana da Fatima kafin ita tafi. To babu matsala amma ka hanzarta. Ya zama lalle kana binta a baya. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ki aiki, haka take mu. Wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya. Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu. Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi. Lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum. Kin ji batu, menene sirri? Umar Bojo data shine sirri. Za ku samu MTN 1 gig akan naira 200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data. Za ku iya downloading Umar Bojo data a Play Store ko kuma App Store. Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo data. Kin sa na saka datar Umar Bojo. Umar Bojo data. Nishadin al'umma. Umar Bojo data? Duniya ce. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir korin har gidan samba uwar gida. Bani dahir kori. Mun zo da dahir kori. Bani dahir kori. Kuma karbi dahir kori. Ki bani dahir kori. Na zo in baka dahir kori. Mun batun dahir kori. Ka ji dai batun dahir kori. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir kori alfaharin matan gida. Lallai dahir kori na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kori har gidan san Kano ta damu sai dahir kori. Dan mutanen Kaduna ta mu sai dahir kori. Har mutanen Jigawa duka sai dahir kori. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Sai dahir kori. Algazar bin Jos, ku zo mu je a baya da jallabiya. Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar. A duk abin da nake yi, ni ke zama ta ɗaya. Shi yasa na kulla alaka da Algazar don ko a cikin duhu su ne na ɗaya. Ni ta musamman ce a bangaren saka abaya. Ko ba na siyan abaya sai ta musamman. Don haka ba na siyan abaya sai a waje na musamman wato Algazar. Ni ba kuwa ce. Kowa ni tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar. Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya, sai a nan Algazaru. Zaɓi Algazar a baya da siyayya ku zo kan titin Hajkan kusa da Custom Barrack da ke Kano, ku gode min daga baya. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Wato ai ita da ke gani Zurich za ta tafi a can za ta yi aure. Akwai ɗan abokina Ahmad da shi za a haɗa su. Wato haɗin gida za a yi musu kenan prof. Not really, kin gane ina so ta yi masters ɗinta a can ne, so za ta zauna a gidan kuma za su fahimci juna, daga nan sai mu musu aure. Gaskiya dad, no. I'm so sorry but I don't want to study abroad. Nantanama besides ni ba zan iya zama ba mu a kusa da ni ba. Gaskiya
saboda ko ni din ma zan yi mesin ɗinki. Okay, shikenan. Sai ki zauna a cikin yayan talakawa ki karatun. Suna hararki suna jin haushinki. Ranar da wani ya je samu carry over a wani course din ya zo ya huce akan ki gwaggwabje ki. It's typical of, the poor. Fatima, so nake ke min wani alƙawari guda ɗaya. Ina jin ka. So nake ki ci gaba da kasancewa a matsayin musulma. Babban burina shine ki mutu kina musulma. Insha Allah. Kada wannan abin da ya faru ya sa jikinki ya sanyi don Allah. Ko san da na dawo musuluncin ban dawo bane domin na aure ka. Na dawo ne saboda na gane kuskurena akan na bari jahilan da suke jahiltan musulunci sun sa ni na bar shi. Kuma ina mai maka godiya da ka dage ka dawo da hankali na har na fahimce ka. Alhamdulillah. Ga nan zuwa malam. Shikenan Fatima, sai Allah ya jiyo da ni kenan. Me zaka dawo ne? Idan har magana auren mu ne, ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba. Fatima, me kuma ya kawo wannan magana? Barin addinin shine laifi, amma auren ba dole bane. Don haka, zan ƙarasa rayuwata cikin addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Na ce akwai magana da nake so mu tattauna da kai mai muhimmanci. Na. Amma zan so idan na sake dawowa. To ai ba komai Malam Jamilu. Amma abin da nake so da kai shine ka koma baya ka aiki da karatun da kai, duba da hadisan da suka magana kan haƙuri da jurewa masifa irin ta matar masifa tunda ka karanta. Ka ganzu ita tana cikin fushi. Kai karka yadda ka je a cikin fushi, domin ka je a cikin fushi yanzu za ku iya haifar da wata matsala kan sha'anin zamantakewa ku. Haka ne. Ubangiji Allah ke. Amin amin. Allah ya tsare. Amin na gode. Allah ya tsare. Amin na gode. San dubucin duk saurinta dai ba ta wuce ɗari ba. Yau na ga wani abu wai shi kishi. To wannan kishi za a ce ko kuma hauka? Sai ka ce hauka? Ashe haka kishin ku yake? A'a, na marasa hankalin cikinmu dai ba haka yake ba. Anya Fatima. Na'am mama. Anya zaki iya da wannan matar? Ai na faɗa masa ba zan iya auren sa ba, kuma ba wai dan shi ba ma. Kwata-kwata aure ne ba na so kuma in yi har abada. A'a Fatima, za ki yi aure insha Allah. Kawai dai wannan hatsaniyar da ta faru ne, kuma da zarar komai ya lafa za ki yi aurenki. Mama ban so in yi aure. Kar ki ce haka. Insha Allah za ki, kin ji ko?
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. BBK Data. Yes, BBK Data. La BBK Data. Da zarar ka kalli nishadin fuskokinsu ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishadin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishadin ka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data ƙarshen tabbas. Yes, BBK Data. BBK Data. Ƙarshen tabbas sai. Camera. Sound. Action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurin ci akan yaye Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan. Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin na. To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa safanin nawa. Kaga wannan? Da wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Kai, ni fa tun ɗazu mai gidana sai kira na yake wai yana so ya je ya ce faran sallah. Ci mishi bari a ga watan nan tukunna mana. Wai wani wata ke magana akai yar uwa? Ha ba yar uwa. Dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah? In dai watan sallah nake kira shi kice kawai ya ci gaba da muku ci fani. Saboda an riga da an ga wata. An ga wata? Kware kuwa da gaske. In har kuna tantama kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi. Jama'a, network ina ya ki. Amma ke yar uwa da wani data kike amfani ne? Da ASB data nake amfani. ASB data? Kware kuwa da gaske. ASB data ɗaya tamkar da 1000. Wai yaya? Maza je ka siya mana kayan abinci. An ga wata. An ga wata. Alhamdulillah. Wallahi an ga wata. ASB data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa. Sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa. Ana yin registration na NECO, JAM da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB data akan Play Store din wayoyinku da kuma App Store. Nagode. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Jamilu ni za ka wa haka? Ka cuce ni wallahi. Na shiga uku. Kai, anya wannan bata mutu ba kuwa? Kai, wannan ta mutu. A'a, bata mutu ba. Har yanzu da sauran ranta. Kawai abin da ya kamata mu yi shine mu hanzarta kawai mu nemo mota da za mu kai ta asibiti. Shine kawai abin da na yi. Sai ka ce ba mutane a gidan? It's like the security doesn't even know his job, you know?
kin gashi da Allah sai safa nace ni ko wallahi duk wanda zai aiki a gidana the least position ko da na security ne sai kana da at least diploma. Ai kuwa da har na tuna lokacin da za ka yi employing ɗin midget man ɗinka. Interview ɗin da kuka yi a falo ya Allah na sha dare. A'a, kin ɗauka aikin security wasa ne? A'a, na shi nan. How are you? Eh? I said, how are you? Eh? Oh, okay. Na manta. Ashe ba shi da wani wayewar, he will not understand. Kin gane? Daga mai gadin har shi mai gidan duk ba wayewa, baban shi mai gidan ya hana su wayewa. Ku komai naku sai an sa gargajiyanci ko? Okay. Cewa na yi yaya kake? Lafiya lauran ka dai. To ka bude mana mu shiga mana, ko baka san bane? Ranka dai na isa. Amma dai masu gidan ne ba sa na ranka dai. Amma na san Hajiya ba ta yi nisa ba, don inda take ta kusa dawa. Za mu jira ta ko? I think so. The best thing shine mu kira ko? Mu ji yaushe za ta dawo. Look, it's meant to be a surprise. Oh, I forgot. Yeah. Okay. Bude mana kofar mu shiga. Allah malam taimaka min zaka. Malam lafiya? Ba lafiya ba. Me ya faru? Azdan ne wata mace ta yi a nan gurin zamu dauke ta mu kai ta asibiti dan Allah ne ba kusa. Ina ne? Nan ne ciki zamu ci. Ma na ji mamaki da har yanzu ban iso. Hello? Who is this? A ina ka samu wayanta? What? Mun shiga uku da anti Jidda. Hamida, what happened to her? What? Me yasa ne ta ina take? Was she kidnapped? Dad, just speak. Hello? Hello? Barka dai. Kai mahaifinta ne? Ka gani? Ni ne mahaifinta. Da Allah kan kuma da Allah. Kun gane ba na so komai fara da ita. Ta ce. Ko nawa kuke so ku gaya min? Zan kawo muku har inda kuke. Malam dan Allah ka saurare ni. Yarka ce fa ta yi hatsari. Muka taimaka mata za mu kai ta asibiti. Da Allah fi nake so da ko? Okay, ku gaya min location ɗinku. I'll come there and see you. Muna kan hanyar Kusfa. Akwai wani ƙaramin gari a nan. Ku turo min ta WhatsApp inda kuke. Zan zo can in same ku. Kun ji ko? Yau da Allah ku taimaka. Da sauri muna jira. Kun ji? Mommy! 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 Ya Allah, gani na dawo cikin addininka. Ya Allah, hakika na kasance cikin nadama da kuma da na sani na kaucewa daga hanyarka.
Allah ina ƙara gode maka da ka dawo da ni kan hanya madaidaiciya. Ya Allah ka dawamar da ni akan wannan hanyar. Ya Allah ka ƙara ƙarfafa imanina kuma ka kare ni da dukkan barazana da matsalolin da suka cutar da ni a baya. Na ta neman ki ka shiga ga ashe kina bayi. Malama, lokacin zo kin aje abinci, ai alwala nake yi. Na ka abincin nan ne don mu ci gaba ɗaya a nan. To. Ni ne kuma na zauna ina kallon ɗiyata tana ta addu'a. Alhamdulillah. Ai tuntuni sallah addu'a take ta yi, tana ta kuka. Ni kuma ta kaddara kenan. Ban taɓa jin ina son wani a rayuwata kamar yadda nake son Jamila ba. Umma, wai me yasa duk sanda na dawo hanyar Allah sai mummunan kaddara ta same ni? Ki duba abin da ya faru tsakanina da Jamilu, irin tashin hankalin da matarsa ta zo ta samu a ciki. Duk wannan aikin shedan ne, baya so ki kasance a cikin addinin. Kuma ina kyautar zaton cewa addinin nan zai amfana da ke a gaba. Shi yasa yake so ya rage miki karfin imani. Insha Allah wannan karan ba zai sake nasara ba. Ai na gani a idanunki Fatima. Your faith is now very strong. Allah ya tsare ki daga sharrin devil. Amin. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data. A nan kake siyan data siya mu? Ni da ke da dukkan wajen ce. Isa me yasa na ɗauko ki da kaki na wajen? To ina ne ki a gida shi yasa na ɗauko ki da kaki kina cin abinci. Gwamna kallon kullum dan yanzu aka kullu ne suke bai wasa. Na rasa yadda zai. Abokina? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci daya. To ainihin ɗazu nake ta gwada waya ta taki na ina yin sira ta taki siya. To data kake amfani? Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi. A sunan wani jarin mutum ba ne? Waje ma Ranonet kenan kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka a kan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAM, NECO da WAEC. Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajarmu a kan wayoyinku. Ranonet raba gaddama. A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya? Kuma gashi kai nake jira ba domin ina son kalli wani sabon series. Da wannan network ɗin? Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa. Ha to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa. Abincin da ka ci yau nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba? Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama. Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi. Wace irin data ce wannan? Sharu data. Sharu data? Buɗe mu masu waɗanda guda arziki. Kai connecting. Na gode miki matata. Gode wa Sharu data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajar Sharu data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu data ana biyan kowace irin ɗawainiya wato bills. Sharu data moriya mara adadi. A Sharu data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi kwazo a kowane sati. Hajiya mere ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku. Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Na zo Mirabi Herbs na karɓo maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku zo Mirabi Herbs domin ganewa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi. Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya
mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan kamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle. Idan kuka zo Mira B Herbs, za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yayi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushin ka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban. Muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani. Zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs. Mira B Palace ba iya gyaran jiki kawai suka tsaya ba. Akwai bangaren Mira B Herbs, ma'ana magungunan gargajiya. Maganin sanyi, maganin basir. Sannan kuma muna da maganin rage tumbi da kuma kiba. Maganin ulcer da maganin gyaran iyali. Ga masu matsalar rama, muna da maganin kiba. Kai, har ma da masu matsalar haihuwa. Sannan kuma muna da maganin sanyi na mata. Mira B Herbs da Mira B Palace gida ɗaya ne. Uwa ɗaya, uba ɗaya. Mira B Herbs gidan maganin gargajiya sadida. Mira B Herbs gidanku ne na mata. Domin muna da sirrika iri daban-daban namu na mata na gyaran zamantakewar aure. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Chida, don't leave me. Chida, Chida ina kike. Chida, Chida. Wai ta bi ka haccan Jiddan? Abba baka ga abun ba. Wallahi sai ka ga abun da ya faru. Irin yadda ta birkice kamar ba ita ba. Ta tara min mutane ba. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yadda na zama kamar sakare a gurin. Yau banda Allah ya sa Fatima imanin ta ya karfi. Wallahi da ina jin yau dinnan tana iya ficewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ba dan kai ta musulunta ba. Ta musulunta ne tsakaninta da Allah. Ita ma abin da ta faɗa kenan. Aini abin da yake ban mamaki ma shine Sheikh, a ce wai ta bi shi kafa da kafa har kusfa kuma wai duk akan zargi ba don komai ba. Umma, tun lokacin da muka yi aure da Jidda, haka nan take zargina don motsina, zargina take yi. Hatta wayata bata tsida ba. Haka za ta ɗauki wayata ta rinka bin lamba ɗaya bayan ɗaya tana kira lambobin da bata yarda da su ba. Ba dama in yi bakin mata ko da ko a cikin dangina ne. Hatta shagon magani na Jidda bata bar ni ba, kawai sai dai in ganta unexpected banza ta ba ban nufa ba, kawai sai dai in ganta kwatsam. Ta Jidda, yanzu Jiddan ce ta ɗauki mota ta bi ka har kusfa? Abba, Jidda wallahi har Lagos tana iya bi na akan zargi. Ta ba damuwanta bane. Kuma duk wannan akan zargi kawai dan zaka ƙara aure ba cin amana ba. Allah ya sauke. Ko da yake a gurin mata su ƙarin aure kamar wani cin amana ne. Ai wani mai Sheikh cin amanan ne. To Jamilu yanzu ina take? Tana gida. Tana gida, na san tana gida yanzu. Shi yasa na biyo ta nan sanar da kai, saboda in na koma komai na iya faruwa. Dan Allah abba duk abin da ka ji ya faru. Dan Allah babu ruwan ku, kawai ku ja baki ku yi shu. Ba komai. Ni dai abin da nake so in nusashe ka. Kar ka ce zaka daki matarka. Ba zan dake ta ba, amma dai a can dai da ta dan yi taurin kai, ban san lokacin ma da na kai mata hannu har na same ta a fuska ba. Ka yi daidai, kuma ina so ka sani za ka iya hukunta ta a matsayin matarka. Shari'a ta baka dama, amma dai ban da duka. Insha Allah abba za a kiyaye. Shi yasa ma na zo nan din saboda zuciyata ta dan yi sanyi kafin in wuce gida. To Allah dai ya huci zuciyarka. Amin. Amma dai ba sakinta za ka yi ba ko? Ai umma, kawai tun da abba dai ya bani dama ce in yi hukunci,
to fa sai abin da hali yayi a dai ya haƙuri kawai da abin da za a ci. To ba matsala. Shi namiji ai yana da iyaka, an ka tsallaka iyakarsa shi ke. Allah ya tashe mu lafiya. Allah ba mu alheri. Amin nan ba. Ma sakin ne ita ta ja. Tsarin ya duk ta ishe mu. Allah ba ta kyautawa ne. Kai ta zargin mijinka, kai ta zargin sa. To haka kuke. Yanzu ga su kin ci karin aure cin amana ne. Wanda da in shi kun ci. Yaya, yaushe kuma ka ƙaraso? Ban jima da zuwa ba. To, kuma za ka wuce? Yanzu ma kuwa. Wannan kamar littafi na ne a nan ku? Littafin ka ne, na ara ne. Allah a kiyaye kada ya bata. To, in gwamma kowane irin littafi ya bata da littafin addini ya bata a wurina. To yaya ni ma ai ka san bana batar da littafi. Haka ne. Ban ɗauka ba. Yaya, ba dadin su Jidda bane na ga ya kira ka amma baka ɗauka ba. Shine, ba na son ɗauka ne. Na ɗauka ƙarshen ta ya ɓata min rai. Yanzu haka na san suna nan tare da Jidda ta kai mashi ƙara na tana kuka. Gwamma in je gidan in same su in so duk wacce za a yi. Yaya angon Jidda. Sarkin prof. Sai da safe. Wato ba za ka da wayata ba ko? Ai so nake in ji menene ya kai Jidda kusba. Amma ba da za ka zo ka same ni a asibiti. Wa alaikum salam. Ni ne baban yarinya da ta yi haɗari da su. Tana raye kenan? To gannan dai tafi, gannan kusa kuma abin da nake so da kai shine please just do everything, duk abin da ake bukata kai. Ka gane? Idan na iso I will refund you every penny you spent. To sai ka iso. Allah dai ya ba ta lafiya, ba komai. Ba komai. Wannan maganganun nasu duk sun kashe mu. Ga wannan magungunan ka je ka siyo, ba mu da su a wannan asibitin. To shikenan. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. The Grand Nigeria student! I want to yam! I want to vibrate! I want to vibrate! I want to talk! I want to talk! Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa. Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi. Wannan ce kaɗai matsalar ka? Ita ce. To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu. Wacce kenan? Dorosop mana. Kina so ki ce Dorosop data? Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number 1. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta. Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauki kasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a fadin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garabasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosop ba mu da na biyu.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki. Banana ni shine zaɓina. Sweetened yogurt shine zaɓina. Vanilla aidar ne. Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓo. Ni kuma strawberry. Classic coconut shine zaɓina. Ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumbled biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya sai mun godiya. Sannan kamfanin Rufaida yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro da kuma Hadeja Road da ke birnin Kano. Rufaida yogurt and drinks. Musha akwai daɗi, kowa ya sha akwai daɗi. Rufaida yogurt, a sha Rufaida yogurt. Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya. Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar. A duk abin da nake yi, ni ke zama ta ɗaya. Shi yasa na kulla alaka da Algazar, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya. Ni ta musamman ce a bangaren saka abaya. Ko ba na siyan abaya sai ta musamman. Don haka ba na siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazar. Ni ba kuwa ce. Kowa ni tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau, yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar. Su duka biyar din jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya, sai a nan Algazaru. Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajkan kusa da Custom Barrack da ke Kano, ku gode min daga baya. Aljanu malam ta sai ushi ya yi fice, duka mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana malam tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado, sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme, wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakanin ta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu da izinin Allah za mu ma aikinka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Shago ya kai? Ya lalace hanya. Alhamdulillah. Jidda ta dawo? Har yanzu ba ta dawo ranka. Kuma na san ba za ta dawo ba. Tana can gidansu. Wallahi ni ba zan bi ta ba. Yalla ba na jifa tana gida. Tana ina to? Yanzu iyayenta suka zo. Kuma ba su samu hajiya ba. Kamar me? Kamar dai ba lafiya ne. Wani ya kira su da lambar hajiya. Na ji kamar dai hajiyan ta haɗu da tsotsayi. Ko kinnafan ko hatsari. Kai? Abun da ya ba daɗi. Kai, shago ban san maganin banza. Wani irin magana ne wannan? Wai ga maka wannan magana? A gaba na mamar ta faɗi a nan ranka suka fita cikin rudu. Kanwar ma ta faɗi a nan tana ta kuka. Kun shi yasa baban yake ta kina na a waya.
Kai. Allah zan kira ka baka kira ni ba sai yanzu kake kaga daman kira na. Ka same ni a can asibitin. You face the consequences of your actions. Ya ki ɗaukar wayan fa. Wannan zuwa barin kira wani Jidda. Wa alaikum salam. Wane ne kai dan Allah? Ni ne mijinta ne. Ina take da Allah tana ina? Kuna ina ne dan Allah? Wani hali matata take ciki? Menene ya same ta? Harbi ne ko menene? Okay, garin Dinduma. Gani nan zuwa da Allah ka rike wayan. Saboda so nake mu ci gaba da communicating, ina so in san halin da matata take ciki. Shago, bude mu get da Allah, isauri. Assalamu alaikum. Well done. Housework. Please, ni ne tun ɗazu nake magana da ku akan daughter na ta yi accident. Please, da wa nake magana cikin? Alhaji da ni ne. Oh, point of correction, Prophet, so newbie. Sunana Kamilu. Ni ne na kawo ta dama tun ɗazu nake jiran ƙarasuwarka. Okay, tana ina yanzu? Tana room 002. Okay. Ikon Allah, shi ya wuce ko godiya babu. Baka ga a cikin rudu yake ba ne, hankalin shi a tashe yake shi yasa. Ikon Allah. To, Allah dai ba ta lafiya. Ni zan koma gida. Ba za ka tsaya ya zo ya ganka ba ne? Ka san waye shi kuwa? Mai kuɗi ne fa sosai. To, akan me zai gani? Na ga fa ka kashe kuɗi sosai. Akalla kuɗin da ka kashe ya kai 20,000. To sai me? Ni na yi ba dan a biya ni bane. Ga wayan mara lafiyan nan in ya fito a bashi. Wannan akwai marar rabo. Kuma mai rabo ba ya zabi biyan Allah ne akan na Professor Nuri. Kin san ko biyan Allah ya fi na mutum. Wannan ko akwai mai tsoron Allah. Inda wani ne ai sai ya arce da waya. Allah ya ka. Assalamu alaikum. Wannan shirin da kuka kalla kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku. data kenan a yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillan na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah-conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate 4 students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema, and professional salon services all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus, where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises. soyayya Allah ne ya zabi Jabilu ya bai jidda ta so Jabilu kamar ta cire ranta, amma jidda kishi na raba soyayya a cikin sosai a sun ci hauka ma ba a shago